Sannunku, a cikin hutun nan mutane da yawa sun sayi kyaututtuka musamman ma na kamfanin Apple. Kuma ina da tabbacin da yawa sun yi tunanin akan haka don Apple suna da kyau amma sai dai tsada. Wannan MacBook ɗin tana kaiwa dala 2000 kuma ba ta da girma, da zarar ka ajiye ta da ƙarfi ka yi asarar dala 2000 ka. Kuma tsofaffin abubuwan ka kuwa ba za su taɓa amfani a sabuwar na'urar ba, sai dai ka saka a Apple ɗin, don haka suka yo nasu akan farashin dala 50. Gaba ɗaya kuɗin MacBook ɗin yana saukowa daga dala 2000 da zarar ta fashe. Airpiece ɗinka kuwa suka cire waya suka kirawo shi da AirPod. Matsala ɗaya, dala 150 ɗinka ta tafi. Wannan ita ce sabuwar iPhone ɗinka, sai dai ka ringa ɗauko sabuntarwar ciki, amma za ta zama kamar kunkuru da zarar sun saki sabuwa a kasuwa. Duk wannan an yi su ne domin ka ringa ba wa kamfanin Apple kuɗi duk shekara. Wannan shi ne minti ɗaya, sai mun haɗu gobe. Ku danna subscribe, like da comment don samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.